Center of Excellence Daura da PG School da ke Jami'ar A.B.U University Zaria. Bako na musamman mai girma kakakin majalisar tarayya Honorable Dr. Tajuddin Abbas GCON Iyan Zazzau. Babban bako mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Obasani. Uban taro mai martaba sarkin Zazzau Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli CFR. Bako na musamman Ambassador Ahmad Rufa'i Abubakar CFR Sardaunan Katsina. Babban bako mai jawabi Professor Mustapha Muhammad Gwadabe A.B.U Zaria. Babban mai gabatar da kasida ta farko Emeritus Professor Abdulkadir Dan Gambo Jami'ar Bayero Kano. Babban mai gabatar da kasida ta biyu Associate Professor Muhammad Sani Fatika Kaduna State University. Babban mai masaukin baki Professor Kabiru Bala shugaban Jami'ar Ahmadu Bello Zaria. Mai masaukin baki Professor Haladu Isa Bayero Dean Faculty of Education Ahmadu